Gobe ta Allah ce, Allah masanin gobe. Idan baka nema da arziki ba, za a zo lokacin da zaka nema da tsaya kuma da gumin goshi. Ma'ana, idan baka nema da ƙurciyarka ba, baka nema lokacin da ya kamata ka nema ɗin ba, baka nema lokacin da bai zama wajibi ba, za a zo matakin da sai ka nema da zahin jiki. Da girmanka da tsohonka za ka dawo kana nema. Akwai wata sananniyar Hausa da Bahaushe yake yawan amfani da ita. Yaro ka nemi kuɗi tun abin saye bai zo ba. Magana ce sassauƙa amma da za ka auna ta a matsayinka na matashi, da za ka sha mamaki. Ƙila kana cikin matasan da ke mamaki ko turjiya lokacin da ake ba su shawara su tashi su nemi na kansu. Ƙila wani makusancinka, ɗan uwanka ko ‘yan uwanka na gida su nuna maka wane ka tashi ka nema kafin lalura ko wata hidimar ka ta tashi. Abin da haka na yake nihi shine ana gargaɗin ka ne ka tashi ka nema dan an hango cewa akwai wata hidimar da za ta taso maka kai kadai za ka iya makanka maganin wannan hidimar. Kayan wannan hidimar ta taso ka tashi ka nema sai ka kiya. Sai lokacin da hidimar ta zo abubuwa sun rincaɓe maka to lokacin za ka tashi ka nema ba daɗi kuma dole ka nema. Waɗanda kake tsammanin su taimaka maka a lokacin da kake da wannan hidimar sai su kiya. Ba wai taimakon kaɗin ba kawai ma kana buƙatar su tausaya maka wallahi za su ce Allah ya ƙara. Dalili ko shine ka nema lokacin da ya dace ba ka nema ba sai da ka bari abubuwa suka lalace maka. Mai nema bai ga ta zama ba musamman ga matashi sai ka sauya tunaninka. Gobe ta Allah ce, Allah masanin gobe.